Ashe nan ka murra manka mota ka murra mafi hakanu kai karin lefe ga suya lakan nan chip hadu krawa sadaki kawai mu ga hamtu dace a ali zindina biran sun ku san yau ziyara yau dufufin ta kwasi ka amaryani a tukuni min mantu iya lefe lefe susuwa sadaki mu ga hamtu dace dace wallahi to sadaki mu ga hamtu dace to kulin dun bora fi hakanu ka kan mu murra mafi ba dukanan kuwa.